Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun ƙara anto muku da wata sabuwar hanyar da zaka samu kuɗaɗe. Kamar yadda ku sani, mun yi bidiyo akan smart energy plus 500 flotation and so on. To wa'ancan duk an rufe su, to wannan this is a new one. Duk da na san wanda ya shiga wa'ancan da wuri, in Allah da ya dan samu dai wani riba daga ciki. Okay, wannan ma sabo ne, yau din nan aka yi launching din shi, kuma yau bidiyon nan zai releasing, that is on 16 kenan, on 16 July. Okay, first in ka shigo link din nan da muka aje maka shi a description, abinda zaka fara shine zaka zo nan gurin da aka samu mobile home number, misali sai ka sa number wayarka. For instance, a ce wannan this is my number waya, to sai ka sa password, sai nan inda aka sa verification, inter verification code shine zaka sa wannan 8065. Duk da duk sanda kai refreshing din nan gurin, to za su canza maka wannan verification code din. Bayan ka gama kai everything, ka gama nan kawai sai ka danna register. Bayan ka gama su abubuwan nan, already zai kawo maka fuska kamar haka. Za ku ga cewa daga shigowanka sun baka naira 700. To first abin da zaka lura shine zaka danyo kasa, sai ka zo ka ga packages din su, standard packages din su na nawa na nawa suke sayarwa. Yanzu misali a ce sun sayar maka na 3000, to kullun zai na baka 300, duka zai baka 3,027. In ka sai na 500 kullun zai baka 500, ai na 2,000 kullun zai baka 550, duka zai baka 49,500 a kwana 90. Duk da dai ba za su dai wuya su kai kwana 90, amma in dai ka shiga a yau din, misali ka shiga a yau, duk rinsi zai iya sati 1-2. Yanzu misali for instance ya yi sati 2 kwana 14, ka lissafa 300 so 14, duk koya ne dai ka ci riba. A baka tama a ce ka sa kuɗi mai yawa, to kaga za ka samu riba over. To za ka zo ka ga wa'annan packages din nasu gashi nan. To sai yadda za ka yi da foundation test, shine abin da ya kamata da mun lura. For instance a ce wannan na 1000, misali na 10,000 nan, wannan na 10,000 a ce shi muke so za mu yi da foundation mu sa kuɗi kenan, za mu sa naira 10,000. To za mu zo ka taba kanshi, in ka taba kanshi to zai kawo maka fuska kamar haka. Inda zai ce maka price din abin da za ka saya shine 10,000, kullun zai na kawo maka 1,200. Kuma zaka iya withdraw ɗinka everyday anytime da kake bukata zaka withdraw. To bayan ka yaka kawai sai ka danna buy now, to zai baka gateway. To so samun ka tafi gateway na uku, misali a ce mun tafi gateway na uku, sai ka danna recharge. To ta inda zai kawo maka wannan gurin, abin da yasa wannan gateway din shi yafi wa'ancan ana iya samun matsala, ka tura bai shigo ba, sai ka je kai magana a customer care, a customer service ya sama, to wa'ancan gateway din kenan. Amma wannan gateway din is so simple, kun gane ai. To yanzu misali a ce sun ba ku haka, sun kawo muku wannan gateway din, to za ku fa account number, wannan account number kana danna copy, ko zai kofa ma account number, sai copy narration ta inda in ka je turawa, za ka je ka sa narration. To yanzu misali bari mu je mu ga, mu gwada cewa za mu tura kuɗi, bari mu je mu gwada sa. Na shigo cikin kuda na a ce zan tuga 10,000 nan, misali za mu yi haka. To zaka dawo ka zo ka ga wani banki ne abin, sai ka janyo kasa za ka cewa United Bank of Africa, that is UBA. To sai ka zo nan misali for instance, tura kuɗi kan kowa ma dai ya san yadda ake tura kuɗi. To za mu kwatanta muku narration ne. To sai bayan daman already za mu dawo mu kuma mu kofo account number inda za ka yi copy, to zai riga ya kofa ma account number, sai ka dawo ka dan ka paste na account number. To nan inda aka sa add a note, to wannan note da yake cikin nan, wannan wanda aka sa ACV fee din nan, to anytime in ka fita ka dawo wani daban za ka kalla. Account number dai the same ne, amma wannan abin shi yake tabbatar da cewa kai ka tura wannan. Bayan ka yakan sai ka danna copy din nan, misali sai ka danna shi, sai ka dawo nan cikin kuda ka danna wannan, ta yanda sai ka wuce, misali ka je ka turo kuɗin da zaka turo. To for instance a ce mun turo kuɗi, zaka dau screenshot din proof ɗinka na turowa kuɗi, sannan zaka zo nan misali ka sa sunanka da ka turo kuɗi. Yanzu for instance a ce wannan shine sunana, a ce na turo naira 10,000 nan, kawai zan zo ina upload screenshot, misali sai in taɓa wannan screenshot ɗin da na turo na ɗauka ɗin, kawai sai in danna submit. Yanzu for instance a ce na danna submit, to daman na tura kuɗi,
to bari dam koma cikin website din aha zaka yi back sai ka zo ka dan yi refresh zaka ga kudin ka za su shigo ne ko ba za su shigo ba okay kamar yadda kuke gani gashi nan naira 11 da muka turo 10,000 da muka turo gashi nan ya shigo to dama mun turo naira 11 ne to yanzu ga cewa gashi nan 11,700 a cikin account din mu okay to Preston yanzu sai kuma misali bayan kayo hakan yadda zaka siya din again to zaka kagarawa ka zabi wanda zaka siya Preston a ce mu za mu siya na na 500 na 2,500 din nan in wanda aka sa 90 days din nan misali sai mu taba shi bayan ka danna shaka to sai ka danna buy to zai kawo maka nan fuska to yanzu misali kudin mu yana under kudi ne to kuma da kudin mu muke so mu siya misali da balance din mu nake muke so mu siya shi wannan abun to anyway in ka turo already kawai kana zuwa buy zai siya maka shi direct to misali a ce za mu siya daga advance pay only kuma ana daga balance din mu kawai za mu siya za ku cewa daga balance din da zaka siya ma ya fi riba saboda misali zaka siya kowanne zaka siya wannan wanda zai kullun zai na kawo maka naira 450 kuma a naira 3,000 a can kuma za ku ga cewa 300 yake kawowa in dai depositin zaka yi to in kuma balance din ka ne misali ka ta referral har ka samu balance din ka ya kawo to da shi zaka siya yanzu misali a ce za mu siya wannan na 3,000 to za mu zo nan inda aka dan aka sa alamar 3,000 to sai mu danna shi aha sai mu zo za mu ga fair which balance sai mu taba shi za ka cewa are you sure you want to purchase this product which your balance sai ka ce pay now to already kana danna pay now za ka cewa ya kawo tunda yanzu da day time wa yanzu na yau zai na kawo mana naira 500 tunda kullun su ma suna ba mu naira 50 kun ga cewa kullun kwana biyu kenan shi ma za mu zo muna withdraw okay sai ra kuma abu biyu okay yadda za ka withdraw da kuma yadda za ka sa account number ka da yadda za ka kafo link din ka okay first in ka dawo mi al misali ka dawo nan to zaka zo nan inda aka sa my bank info sai ka zo nan inda aka sa name ka sa sunan ka nan ka zabi banki nan ka sa account number kawai sai ka danna account sai ka danna submit that doesn't ma submit din successful to zaka zo nan inda aka sa withdraw misali sai ka taba withdraw now to sai ka sa adadin kudin da zaka cire yanzu ga abin da yasa ba zai fita ba mun dan ciccire kudi zaka ga 800 ne ya rage a ciki to shi yasa kuma dole sai kudin ka kai 1,000 zai fita yanzu misali muka dawo under withdraw zaka ga cewa gashi nan mun cire naira 5,200 kuma ta shigo tana account din mu kun gane ai to tana account din mu ba to normal ne sai kuma misali da za ka for referral link din ka to zaka zo nan inda aka sa referral program sai ka zo nan inda aka sa my referral link sai ka taba to za ka ga cewa ga link din ka yanda in kai copy ka dai ka tura abokin ka yi register normally za su baka income ka samu wani income inda yayi kamar a level 1 2 3 up to level 1 2 3 to di yanda ya zo maka in kai za ka samu kamar yadda mu yanzu in muka zo under referral income to za ka ga cewa a cikin waɗanda na yi inviting za ka ga a level 1 mutum 8 mutum 1 yayi yayi da fadhitin level 2 mutum biyar level 3 mutum uku ai mutum biyar za ku ga su kuma duk ba su yi da fadhitin ba za ku ga in dai level 1 ne za ka samu 10% in level 2 ne za ka samu 4% in level 3 ne za ka samu 1% daga cikin abin da ya yi da fadhitin ya je ya siya wannan abin okay sai kuma about us za ka zo ka danga wasu informations a kansu wasu abin da ya shafi kamfanin su ka zo duka kalla anan normally za ka iya zuwa har bidiyon nan wannan bidiyon Preston bari mu dawo wannan bidiyon zaka zo kalla wasu abu da ya shafi abun su okay sai kuma in kana so kai magana a customer care din su zaka zo kai ka taba wannan alamar abun nan okay to already dai kawo kanan sai ka zabi number 6 inda aka sa customer support and channel sai ka taba shi sai ka dawo inda aka samu customer support sai ka danna to already dai kawo maka nan to sai ka tafi telegram kawai normally zaka samu customer service yana online around tun daga safe har yamma har dai lokacin da dai suke soka to normal ne suna online ko me ka tambaye su zaka samu amsa urgent sai kuma yadda zaka yi download din app to zaka zo nan inda aka sa download app
kana haka to zai nuno maka kawai kana yi to za ka yi downloading application din to ni already ina da shi that's why ba zan yi downloading again ba okay sai kuma misali ka je misali kai depositing kudin ka bai shigo ba to next zaka zo inda aka sa payment record to misali za ku ga cewa wancan abun namu kenan to yanzu misali mun yi trying in depositing din a ce kudin bai shigo ba zaka zo inda aka sa upload through sai ka zo ka sa screenshot na abin da kai da wannan dinka da kai da depositing ka zo ka sa sunan wanda ya tura kudin ana kawai sai ka danna upload din nan to normally in Allah da kudin da kai da depositing they reflecting account balance dinka ta yadda kamar yadda muka fada muku cewa standard din nan shine wanda zaka samu daga shine wanda zaka siya da kudin da kai da depositing shi kuma wannan advance din shine wanda zaka siya da kudin referral da su ayi waye okay thank you for watching this video